إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأسعد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. bayan haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haduwa a wannan yammaci na alhamis mai albarka wanda ya dace da 23 ga watan ramadan na shekara ta 1447 bayan hijira ta annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin makka zuwa madina, kuma shine ya dace da 12 ga watan march na shekara ta 2026 miladiyya, wanda cikin yardar Allah da falalarsa da jin kansa a gare mu ya ba mu ikon haduwa a kowanne yini tun daga farkon wannan wata mai albarka daga wannan masallaci namu na FCDA daga nan area 11 garki a nan Abuja don faɗakar da junanmu da ƙarar da junanmu game da abin da ya shafi addininmu wanda muke karantowa daga cikin littafin Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala, kuma daga cikin suratul an'am, ɗaya daga cikin surorin alƙur'ani mafiya tsawo, ɗaya daga cikin surorin alƙur'ani makkiyai, sannan kuma ɗaya daga cikin surorin alƙur'ani waɗanda suke nanata mana al'amarin da ya shafi tauhidi. Jiya karatunmu ya dakata akan aya ta 108 wadda Allah maɗaukakin sarki ya yi mana hani na zagin allolin waɗanda ba sa bautar Allah da duk wani abu wanda muka san muka faɗi wani abu a kan shi zai zama da cewa su kuma raddatu fi'il ɗinsu ba mai kyau ba ce, zai jawo mummunar ɓanna a cikin addinin musulunci ta yadda za su rika zagin musulunci ko su zagi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma su zagi Allahn karan kansa, wanda muka ce wannan aya ƙa'ida ce mai girman gaske wacce malamai suke amfani da ita a kowanne irin babi. Sannan kuma muka ji Allah maɗaukakin sarki ya ce wannan aiki da suke yi na kafirci kuma ake ta musu gargaɗi suka ƙi denawa yana cikin irin abin da shaidan ya kiraye su a kai, suka hau kai, suka yi ɗenene, aka ƙawata musu shi, sai suke ganin cewa su ne akan daidai, su ne suke yin abin da ya dace,
alhali kuma abin da suke yi kafirci. Ina fatan muna ganewa. To saboda haka wannan ita ce ayar da muka yi, kuma Allah ya ce zai ba kowa labarin abin da ya kasance yana aikatawa idan an koma zuwa gare shi. Da haka kai tsaye za mu tashi kan aya ta 109, wato shine faɗin Allah ta'ala, وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ لَئِن جَاءَتْهُمْ آيَةٌ لَّيُؤْمِنُنَّ بِهَا قُلْ إِنَّمَا الْآيَاتُ عِندَ اللَّهِ وَمَا يُشْعِرُكُمْ أَنَّهَا إِذَا جَاءَتْ لَا يُؤْمِنُونَ. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, wa aqsamu billahi jahda aymanihim, kuma sun rantse da Allah subhanahu wa ta'ala, aqsamu billahi sun rantse da Allah jahda aymanihim, rantsuwa kwakwara irin tasu. La in ja'atuhum ayatun, wallahi inda a ce wata mu'jiza za ta zo musu, la yu'minunna biha, sun rantse da Allah za su yi imani da wannan mu'jiza. Kul ka ce da su ya kai annabi Muhammad, innamal ayatu inda Allah, mu'jizoji suna gurin Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne yake sauko da su a lokacin da ya ga dama. Wa ma yush'irukum, amma ku me ya sanar da ku, annaha idza ja'at la yu'minu, cewa idan ta zo ma ai ba lalle ne su yi imani da ita ba. Wannan ita ce ayar da take biye da waccan aya da muka ji. Wannan a cikin ayar kamar yadda muka ji, Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labarin irin rantsuwa mai ƙarfi, ƙwaƙwarar rantsuwa da kafirai suke yi, cewa wai in dai aka kawo musu wata mu'jiza wadda take nuna gaskiyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to za su yi imani da wannan mu'jiza din, za su yi imani da bittali kenan za su yi imani da shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kansa. To shine sai Allah ya ce masa, to ai wannan abin da suke nema zalunci ne, zalunci ne a nemi abin da ba za ka iya yi ba, an zalunce ka. Allah ya ce ka ce musu wannan a hannun Allah yake, ba ka mallaka zuwa da wata mu'jiza. Kuma mashin menene ya sanar da su cewa idan aka zo da mu'jizar za su imani? Ba tabbas, ba lallai ne in an kawo mu'jizar su yi imani ba. To wannan kamar yadda muka ji, Allah ya ce aqsamu billahi jahda aymani. Malamai suka ce me ake nufi da jahdal yamin? Wato rantsuwa mai ƙarfi. Sai malamai suka ce abinda ake nufi da jahdal yamin shine rantsuwa da Allah. Idan mutum ya ce ya rantse da Allah, to wannan rantsuwa ce mai ƙarfin gaske. Imam Malik ya ce a lokacin nan su suna iya yin rantsuwa da cewa mutum ya ce idan abu kaza ya faru to matar shi ta sauku. An gane ko? Suna yi su ce mutum sai ya ce in dai ba haka bane kaza to matar shi ta sauku. Ita ma nau'i ne na rantsuwa. To amma kamar yadda muka sani, mu a matsayinmu na musulmai bai halatta mu yi rantsuwa da wani baface da Allah subhanahu wataala. Ko da wannan ya zama yana cikin rantsuwa irin tasu ta zamanin jahiliya, mutum ya rantse da sakin matarsa, ko ya rantse da mahaifinsa, ko da ya rantse da wani abu, to cikin yarda Allah da bayyanar shari'ar annabi Muhammad, Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta mana cewa sai dai mu riƙa rantsuwa da shi ko wani abu da ya dangance shi, kamar sifofinsa ko sunayensa. Amma ko da halittu daga cikin halittarsa, cikin ayyukansa, Allah bai yadda mu rantse da su ba. Walillahi an yaqsima bima sha, amma shi Allah yana da iko ya rantse da duk abin da ya ga dama.
shi yasa za ku ji kalolin rantsuwar Allah a cikin alkur'ani suna da yawa. Allah ya rantse da zamani, Allah ya rantse da lokacin da dare, Allah ya rantse da fitowar rana, Allah ya rantse da ko ba abin da Allah ma in ya ga dama ba zai rantse da shi ba. Amma mu a matsayinmu na bayi haramun ne mu rantse da wani Allah. Man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut, haka manzon Allah ya ce. Wanda duk zai yi rantsuwa to in ya tashi ya rantse da Allah ko kuma ya shiru. Manzon Allah ya ce man halafa bi ghairi llahi faqad kafara aw ashrak, wanda ya rantse da wani Allah ya kafirta ko yayi shirka. Duk da malamai suka ce wannan kankanuwar shirka ce da kuma karamin kafirci. Kun san aka zo babin kafirci da shirka da zalunci da fasikanci da bid'a, dukkansu akwai ƙananu da munafunci, akwai ƙananu akwai kuma manya. To duk wanda ka ji kafircinsa ko shirkarsa ko bid'arsa ko fasikancinsa ko zaluncin shi an sifanta shi da babba, to wannan mai fitarwa ne daga cikin musulunci. Amma idan aka ce ƙaramin kafirci ne, to tuba ake so mutum ya yi. In aka ce ƙaramar shirka ce, tuba ake so mutum ya yi. To rantsuwa da wani Allah tana daga cikin nau'o'i na ƙaramin kafirci ko kuma ƙaramar shirka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, kuma yana ɗaya daga cikin abin da sahabbai suka yi zarra, shine idan annabi Muhammadu ko Allah ya hana abu ko kuma ya ce a yi abu, to in Allah ya yarda daga yanzu da aka hana to zuwa an jima an daina yin shi, ko kuma daga yanzu da aka ce a riƙa yi to zuwa an jima za a fara yin shi. Hadisi yana cikin Bukhari, Sayyidina Umar yake cewa Qurayshawa sun kasance sun saba da su rantse da iyayensu. Da an yi abu sai mutum ya rantse da baban shi, da an yi abu sai ya rantse da baban shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji da kyau, duk wanda zai rantse ya daina rantsuwa da iyayen shi, ya rantse da Allah. Sayyidina Umar ya ce wallahi tun daga ranar da naji annabi Muhammad ya yi wannan umarni, ya ce ban sake rantsuwa da mahaifina ba, kuma ban sake ba da labari akan harshe na ma in ce wani ya rantse da mahaifinsa ba. Ya ce la zakiran wala afiran, ni ban rantse ba kuma ko hikaya ban yi in ce wane ya ce na rantse da babana, ya ce kowannan ban sake yi ba. Wa'annan su ne sahabbai da shi kuka ji sun kai matsayin da suka kai, ba da wasa suka ji wannan matsayin da Allah madaukakin sarki har suka kai yake ce musu radiyallahu anhum wa radu anhu ba. Sun je ne da matsayin wato kwatanta umarnin Allah da kuma kiyayar abin da Allah madaukakin sarki ya hana. To shine anan gurin aka ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim. An gane ko? La in ja'atuhum ayatun, sun rantse da Allah rantsuwa mai ƙarfi cewa idan wata aya ta zo musu. Imam Ibn Jarir Tabari ya kawo wani athar daga Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi. Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi yake cewa wato Qurayshawa sun kasance suna zuwa sai su ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kai ne kake ce mana Allah ya ba annabi Musa sanda wacce idan ya je yadda ki teku da ita, teku zai daskare ya zama hanyoyi har 12 ba? Kun ga wannan haka ne, don Qur'ani ya ba mu labari. An gane ko? Qur'ani ya labarta mana wannan. Ba kai ne ka ba mu labarin cewa annabi Musa yana da sanda da in ya zo masu kulumboto da 'yan tsibbin fir'auna suka zo suka yi tsibbu suka sako mai mucizai, shi kuma zai saki wannan sandar tashi ta haɗiɗiye su ba, kuma ka ce mu'jiza ce? Kun ga shi ma wannan haka ne, Qur'ani ya ba da labari. Ba kai ne kake ce mana annabi Musa yana da hannu da in ya saka shi a cikin wuyan rigar shi ya fito da shi sai kaga yana kalkali kaman zinare ko kuma kaman tama ba, kaman uranium? Duk ababi na mu'jiza da Allah yake so ya nusashe da mutanen fir'auna da shi kanshi fir'auna.
manzo Allah ya ce haka ne